mazan jiya. Jama'a masu sauraron assalamu alaikum. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin mazan jiya. Shirin da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na wannan gidan rediyo mai albarka ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin muhimman magabata da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓa muku kaɗan daga cikin labarin ambasada Shehu Malami, ɗan sarauta, jami'in hulɗar diflomasiyya, ɗan kasuwa. Amma kafin nan ga abinda Dr. Mamman Shata ke cewa dangane da ambasada Shehu Malami. Ai malami sarkin Sudan Shehu. Malami sarkin Sudan Shehu. Mai ɗamala yaƙi ɗan Bello. Malami sarkin Sudan Shehu. Gwamnan giwa mai ban tsoro, malami mai Allah ɗan Bello. Malami sarkin Sudan Shehu. Allah taimaki sarkin Sudan Shehu. Malami sarkin Sudan Shehu. Uban gari baba je kada, malami mai Allah ɗan Bello. Malami sarkin Sudan Shehu. Alhaji malami mai Allah ɗan Bello. Malami sarkin Sudan Shehu. Dattawan Sokoto suka ce man, ya Allah shi ma albarka, yanda kake yi baban nana. Amin da Rasulallah. Almajiran Sokoto suka ce man, ya Allah shi ma sa kayya, malami sarkin Sudan Shehu. Amin da Rasulallah. Mu makaɗa haka nan muka ce ma, ya Allah shi ma sa kayya, malami mai Allah ɗan Bello. Amin da Rasulallah. Alhaji malami sarkin Sudan Shehu. Malami sarkin Sudan Shehu. Gwamnan giwa mai ban tsoro, mai ɗamala yaƙi ɗan Bello. Malami sarkin Sudan Shehu. Malami kanda shirin mulki ɗan Bello. Malami sarkin Sudan Shehu. Sannu da fama. Ambasada Shehu Malami sarkin Sudan na Wurno na ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun manyan arewacin Najeriya da suka yi fice tare da yin zarra a fannoni daban-daban na rayuwar yau da kullum. Da farko dai jinin sarauta ne da ya fito daga zuri'ar mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, mutumin da ya jagoranci fafutukar kafa daular musulunci ta Sokoto. Haka kuma gogaggen masani ne da ya kware ainihin a hulɗar jakadanci da ta diplomasiya. Sa'annan hamshakin ɗan kasuwa ne da ya kafa tarihi a fagen kasuwancin cikin gida da kuma waje. Haka ma baya ne goya marayu a fannin ayyukan tausayi da jin kan jama'a. Ta kowace fuska ko kuma mahanga zaka kalli rayuwar ambasada Shehu Malami, zaka samu kanka kana amincewa da kwarewarsa a zakarsa da kuma ficen da yayi a wannan fanni na ci gaban rayuwar al'umma. Tarihin rayuwar wannan gwarzon namijin duniya cike yake da tarin darussan nasarorin rayuwa da irin yadda naci da jajircewa tare da tsayuwa akan gaskiya da kuma mayar da lamura wajen Allah ke haifar da biyan bukata akan dukkan abin da mutum ya sanya a gaba. Ambasada Shehu Malami wanda ɗa ne ga Muhammadu Bello dan Usman, shi kuma kani da sarkin musulmi na 17 Alhaji Sa Abubakar na 3 dan sarki musulmi Hassan dan Mu'azu jikan mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo. Ya taso ne a hannun yayan mahaifin nasa wato sarkin musulmi Abubakar na 3, har ma ya kasance yana rakiyar mai alfarma sarkin musulmi a wasu tafiye-tafiye. Daga baya ma ya zama sakataren sarkin musulmi a shekara ta 1900. Ambasada Shehu Malami mutum ne da ya sha faɗi tashi iri daban-daban wajen neman ilimi, kasancewar ya fito daga zuri'ar da ta yi suna a fagen neman ilimi da kuma yaɗa shi. Bayan neman ilimin addini wanda ya buɗe idanunsa da shi daga tasowarsa har zuwa shekarun ƙuruciya, ya so karatunsa na zamani a makarantar firamare a birnin Sokoto. Haka ma ya yi karatu a makarantar lardi ta Kano wato Kano Provincial School, da makarantar middle ta Sokoto, da makarantar lardi ta Katsina, da kuma takwarata da ke Bidda
wato Bidda Provincial School. Daga cikin manyan malaman da suka koyar da shi a makarantar Middle ta Sokoto akwai tsohon shugaban ƙasa a jamhuriya ta biyu wato Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari, wanda ya koyar da shi darussan tarihi da na nazarin ƙasa. Gwagwarmayar neman ilimi ta tsallakar da ambasada Shehu Malami zuwa nahiyar Turai, inda ya samu babbar takardar shaidar kammala karatu ta GCE daga kwalejin kere-kere ta North Devon da ke Barnstaple ta ƙasar Ingila. Haka ma ya halarci makarantar nan ta Middle Temple da duk dai a ƙasar ta Birtaniya. A lokacin da yake a ƙasar ta Ingila ne ma ambasada Shehu Malami tare da wasu 'yan kishin ƙasa da suka hada da Umar Dukko suka samar da reshen jam'iyyar nan ta mutanen arewa a birnin London, wato Northern People's Congress. Shi yasa ko a lokacin da ya dawo gida Najeriya bayan kammala karatunsa a shekarar 1963 cike yake da kudurin tsunduma a cikin harkokin siyasa gadan-gadan domin taimakawa wajen gina ingantacciyar ƙasa mai mulkin adalci. To amma kutsen da sojoji suka yi wanda ya haddasa kifar da gwamnatin farar hula ta farko a shekarar 1966 ya sa ya sauya ra'ayinsa ta hanyar rungumar harkokin kasuwanci a matsayin wata hanya da zai bayar da gudunmuwarsa da ci gaba da kuma haɓakar tattalin arzikin ƙasa da na jama'arta. Gudunmuwarsa ga haɓaka harkokin kasuwanci da irin alfanun da hakan ya yi da sha'anin tattalin arziki abubuwa ne da ba za su yi sauƙin fayyacewa ba. Ya taɓa zama shugaban kamfanin aikin gine-gine na Costain na yankin Afirka ta Yamma da kuma kamfanin Peterson Zoconics wato PZ a takaice. Haka ma gwamnatin soji ta janar Agunyi Ironsi ta taɓa naɗa shi a matsayin mamban hukumar gudanarwar bankin raya masana'antu na ƙasa wato Nigerian Industrial Development Bank NIDB. A wannan lokacin ne ya yi tsaye haikan wajen ganin an samar da irin wannan banki a Kaduna domin amfanin al'ummar yankin Arewa, inda tsohon sakataren gwamnatin tarayya Alhaji Gidado Idris ya kasance manajan yanki na wannan banki duk dai a wannan lokaci da yake darakta a bankin na NIDB. Ambasada Shehu Malami ya jagoranci samar da kamfanoni da masana'antu masu tarin yawa tare da kasancewa ɗaya daga cikin manyan masu hannayen jari a cikinsu domin tabbatar da ɗorewarsu da bunƙasarsu. Ire-iren waɗannan kamfuna da masana'antu da ya taimaka wajen rayawa sun haɗa da kamfanin sarrafa fata na Sokoto da kamfanin samar da bututun ruwa na Kano da kamfanin samar da bulo na Wurno da ke jihar Sokoto da kamfanin samar da lemun kwalban na Zaki Bottling Company da kuma kamfanin samar da kujeru da gidaje da ke Asaba ta jihar Delta. Ambasada Shehu Malami ne ƙashin kansa ya jagoranci samarwa tare da kafa bankin Ecobank, shine kuma shugaban farko na bankin Union Bank, shine kuma shugaban kamfanin Shampat waɗanda ke samar da kayan harhaɗa motoci samfurin Peugeot a Najeriya. Ƙarin tattakin nazari a duniyar harkokin kasuwancinsa zai tabbatar da ambasada Shehu Malami a matsayin jakadan ciyar da harkokin kasuwanci gaba. Shine shugaban kamfanin samar da makamashi na Tehila Energy Company. Haka ma a lokuta daban-daban ya taɓa zama shugaba da kuma memba a hukumar gudanarwa ta daraktocin kamfanoni da bankuna da suka hada da kamfanin Blue Chip da bankin Barclays da bankin Indo Nigeria Merchant Bank da bankin Union da kamfanin Asia Brown Bovary da bankin Ecobank da kamfanin sarrafa madara na kasashen yammacin Afirka wanda aka fi sani da suna Wamco da kuma bankin Standard Chartered. Har ila yau dai hamshakin ɗan kasuwar ya sha taka rawa a cibiyoyi da ƙungiyoyin hada-hadar ciniki da kasuwanci na duniya. Ya taɓa zama memba a majalisar harkokin kasuwanci ta Najeriya da ƙasar Amurka wato Nigeria United States Business Council da hukumar masu bayar da shawara na ƙasa da ƙasa a dandalin haɓaka harkokin tattalin arziki na duniya wato World Economic Forum da ke birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Har yau da kuma cibiyar koyar da dabarun mulki ta ƙasa da ƙasa wato International Institute for Strategic Studies da ke birnin London ta ƙasar Birtaniya da kuma hukumar daraktocin majalisar 'yan kasuwa ta nahiyar Afirka da kuma ƙungiyar nan ta Royal Overseas League da ke a birnin na London. Sauran hidimomin da ambasada Shehu Malami ya yi ga ƙasar nan da kuma al'ummarta sun hada da kasancewar sa mamba a kwamitin samar da daftarin kundin tsarin mulki na ƙasa a cikin shekarar 1970. A lokacin da yake mamba a wannan kwamiti ne ma ya yi tsayin daka wajen ganin an yi tanadin samar da kotun ɗaukar ƙara ta addinin musulunci. Har ila yau dai shine jakadan Najeriya na farko a ƙasar Afirka ta Kudu wato South Africa. Hakanan kuma ya yi wa ƙungiyar ƙasashen Afirka ta ECOWAS aikace
aikace-aikace da dama, inda ya nuna kwarewa tare da kishi a kokarin sauke dukkan wani nauyi da aka dora masa, waɗanda suka hada da mamba a kwamitin dattawa na kungiyar masu aikin warware tankiya da magance tashe-tashen hankula a tsakanin kasashen nahiyar. Ya taɓa zama mamba a kwamitin sa ido da kungiyar ta tura domin sanya ido akan zaɓuɓɓukan shugaban ƙasa a ƙasashen Gambia da kuma Zimbabwe. Yanzu haka kuma shine mataimakin shugaba na dindindin a cibiyar kasuwanci, masana'antu, aikin gona da ma'adanai ta ƙasashen yammacin Afirka. Ambassador Shehu Malami mamba ne a makarantar koyon harkokin ƙasa da ƙasa ta Woodrow Wilson School of International Affairs da Jami'ar Princeton University da ke ƙasar Amurka. Haka ma babban mamba ne a kwalejin Manta St. Anthony's College da ke Jami'ar Oxford ta ƙasar Burtaniya. Haka ma babban bako ne kuma manazarci a shahararriyar kwalejin nan ta Wolfsburg College da ke cikin Jami'ar Cambridge da ke Burtaniya. Gwagwarmayar rayuwar Ambassador Shehu Malami a fannonin kasuwanci da sauran hidimomin rayuwar jama'a na yau da kullum da kuma ɗimbin gudunmuwar da ya bayar da ma wanda yake bayarwa a yau ta sanya ya zama wani tauraron da haskensa ke ci gaba da haskawa. Wannan ya taimaka ainihin wajen ɗaga kima da mutuncin sa idon jama'a ciki da wajen ƙasar nan. Yanzu haka sunansa ya yi tambari cikin manyan kundayen adana sunaye da tarihin mashahuran mutane da suka yi suna tare da yin fice a duniya. Yana cikin manyan mutanen da kundin nan na Who is Who na duniya ya lissafo a matsayin mutanen da suka kafa tarihi a duniya. Haka ma yana cikin kundin Who is Who na Najeriya. Duk da cewa Ambassador Shehu Malami jikan mujaddadi Shehu Dan Fodiyo ne kuma mahaifansa sun rika sarautar sarkin musulmi, amma ko alama bai taba daga hankalinsa domin ganin cewa ya gaji wannan kujerar ba. Duk da cewa a shekarar 1988 bayan mutuwar kawunsa wanda ya tashi a hannunsa wato sarkin musulmi Abubakar Sadiq na uku, Ambassador Shehu Malami ya nemi wannan sarautar duk da cewa yana da karancin shekaru a wannan lokaci, sai dai Allah bai yi ba domin kuwa an baiwa Sultan Ibrahim da Suki. Har yau a shekarar 1996 bayan da aka saukar da Ibrahim da Suki daga karagar mulki, Ambassador Shehu Malami bai kasa a gwiwa ba wajen nuna muradinsa na gadon kujerar mahaifansa, sai dai Allah a ikonsa bai baiwa Ambassador Malami wannan kujerar ba. To sai dai a shekarar 2006 a lokacin da sarkin musulmi Muhammadu Macido dan Abubakar na uku ya rasu, Ambassador Shehu Malami ya nuna son wannan kujerar hawa yau, sai dai bai gardama ba da aka bayyana musu soyuwar su dakata domin kuwa lokacin su ya fara karewa. So da dama dai a cikin tattaunawar da yake da 'yan jarida, Ambassador Shehu Malami na cewa na nuna godiyarsa ga Allah domin kuwa ya bayyana cewa duk da yake bai sarautar sarkin musulmi aka rubuta shi a tarihi ba, amma Allah ya naɗa shi sarkin musulmi domin kuwa irin kusancin da ya samu da Abubakar na uku da ɗansa sarkin musulmi Muhammadu Macido, kai har ma da sarkin musulmi Sa'ad Abubakar, da irin ganinsa da suke da kima da tambayarsa shawara a dukkan abubuwan da za su yanke da dukkan wani mataki da za su ɗauka. Ambassador Shehu Malami na sahun gaba na mutanen da kundin nan mai bayani akan manyan jigajigan da suka bayar da karfinsu da karfensu wajen gina yankin arewacin Najeriya wato Makers of Northern Nigeria ba za a taɓa manta da su ba. Sunansa na cikin kundin Who is Who na kungiyar kasashen renon Ingila ta Commonwealth, yana kuma cikin kundin manyan mutanen da suka taimaka wajen samar da sabuwar Najeriya. Sa'annan yana cikin mutane 5,000 da suka fi yin fice da yin tasiri a faɗin duniya. Yana kuma cikin jadawalin mutanen da Allah ya tarfa garin su nono ta fuskar samun nasarorin rayuwa a duniya. Ta fuskar lambobin yabo da na karramawa kuwa nan ma Ambassador Shehu Malami ya sha samun yabo ciki da wajen kasar nan. Gwamnatin tarayya ta bashi lambobin karramawa na ƙasa na OFR da kuma CON domin yabawa da namijin kokarinsa da kuma kwazon da ya nuna ga ci gaban al'umma ta fuskoki da dama. Ambassador Shehu Malami namijin duniya ne da yankin arewacin Najeriya ke matukar alfahari da shi a matsayin dan haifen yankin da ya bayar da gagarumar gudunmuwa ga ci gaban yankin arewa da al'ummar arewa da Najeriya da nahiyar Afirka da ma matakin duniya baki daya. Ambassador Shehu Malami sarkin Sudan na Wurno, dan siyasa, dan sarauta, dan kasuwa kuma masani a fannin diplomasiya.
To jama'a nan ne muka kawo ƙarshen shirin mazan jiya na wannan mako, a inda muka gabatar muku da kaɗan daga cikin tarihin ambasada Shehu Malami wanda aka fi sani da sarkin Sudan na Wurno. Sai aka kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin wani daga cikin gwarzaye ɗan mazan jiya, a madadin abokiyar aiki na Aisha Abubakar Umar wacce ta yi ƙoƙarin ganin haɗuwar wannan shiri, sai wanda ke hidimar tace mana shirin Naziru Suleiman Imam Bakode da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Vision FM akan mita 92.1 a nan cikin birnin Katsina Mota Dikko. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.